masu kam daraja ne katilin kimani ita bayan nan ce musu masu albarka masu kam daraja ne katilin kimani ita bayan nan ce musu masu albarka. Tsawon mako ɗaya kenan wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar tagwaye ta duniya. Ƙungiyar Twins Brothers Association Foundation da ke Kano ita ce ƙungiyar tagwaye wanda reshen take a jihar Kano ta gudanar da shagalin bukukuwan nata kamar haka. Baba mai tubaki, baba mai tuba nan tana da 'yar budurwa, kyakkyawa doguwa ta gama makaranta sai na ce budurwa. Shugabanni waɗanda kuma suka kasance su ne suka kafa wannan kungiya wato Hassan Tijjani Salihu da kuma Usaini Tijjani Salihu su ne suka fara kaddamar da bayani kamar haka. Sunana Hassan Tijjani Salihu kofar Mazugal. Usaini Tijjani Salihu kofar Mazugal. To gaskiya na farko abin da ya ja hankalinmu mun taso a jihar Kano mun ga kusan kowa yana da kungiyarsa suna haɗuwa su tallafa junansu musamman ta fannoni da dama. Na ɗaya muna godiya ga Allah da ya yi mu mata gwaye har kuma Allah ya kimsa mana basirar ƙirƙirar ƙungiya domin mu tallafa junanmu kuma alhamdulillah muna tallafa junanmu ɓangaren ilimi lafiya sana'ar hannu domin a dogara da kai da kuma yaƙi da barace-barace da tagwaye da ake a kan titi gidajen mai tashoshin mota bakin danja inda ake bada hannu da sauran wurare barkatai. Alhamdulillah wannan tafiyar ta Twin Brothers and Sisters Empowerment Foundation ta taka rawa muhimmiya tun daga shekara ta 2007 kawo yanzu in ka lissafa za ga shekarun 15 ana gudanar da ayyuka na alheri na ci gaba domin ganin mun shiga mun tallafa 'yan uwanmu tagwaye musamman waɗanda ake yawon barace-barace da su komai ruwa ko sanyi ko zafi. Wannan ne ummul aba'isin din kafa wannan tafiya domin mu tallafa junanmu ta waɗannan fannoni. Masha Allah wannan muhimmiyar tambaya na ji daɗinta. Na farko shi ci gaba ma na haɗin kai da muka samu na tagwayen jihar nan da ƙasa baki ɗaya wani abu ne babban muhimmi domin duk abin da za ka yi shi babu haɗin kai ba za ka ga nasararsa ba. Sannan mun samu ci gaba bangaren samawa 'yan cikinmu ilimi domin duk wanda ka gani ya zama wani ta bangaren ilimi ne. Mun samu ci gaba ta bangaren da suka shafi sana'o'i kamar yadda na faɗa duk wanda ya zama wani ta hanya biyu ce walau ilimi ko sana'a ya zama wani ya shahara duk wanda suka yi shuhura ta wayannan fanni guda biyu ne. To duk a cikin wannan bangaren ilimi da na ce mun samu ci gaba na saka yara tun daga matakin firamare zuwa makarantu na gaba da sakandire har zuwa makarantun da suke suna gaba da sakandire ga waɗanda suke da buƙatar su bunƙasa iliminsu. Sannan ɓangaren sana'o'i muna yin empowerment ma'ana muna jawo 'yan cikinmu mu koya musu sana'ar hannu domin idan suka koyi wa'annan sana'o'in suna zuwa su dogara da kansu. Ɓangaren da ya shafi ɗinki saƙa da abubuwan da ake sakawa a wuya na ado gaba ɗaya a cikin wa'annan tafiyar mun samu ci gaba ta wannan ɓangarori. To alhamdulillahi muna gode Allah bisa wannan ni'ima da yawa wannan tafiya tun daga kafa wannan ƙungiya har kama yau domin in ba haɗin kai waɗanda suka halarci wannan taro ba za ka iya adadinsu ba domin wasu sun zo mun ƙirƙiri takarda da za a ɗau attendance babu wasu ma ba su samu su. To ƙalubale ba zai wuce na yau da gobe ba misali ka san yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Yau da gobe nake nufi matsala ta ƙungiya akwai matsalar abun zirga-zirga domin samun sauƙin tafiyar da harkar ƙungiya. Wannan tafiyar har yanzu mun san dama duk abin da muke a kanmu muke yi junanmu ne kuma mu muke haɗa duk abubuwan da muke yi saboda haka muke neman alfarmar gwamnati ta jiha ƙananan hukumomi da ta tarayya da ta shigo ciki musamman domin ta tallafa wannan tafiyar saboda wannan abin da muke musamman yaƙi da bara aiki ne na gwamnati amma muka ji muka gani
saboda abin da ake wa 'yan uwanmu tagwaye muka shiga muka fita domin mu tallafa junanmu, saboda haka in an ce in dambu ya yawa baya jin mai, to amma irin wannan abu dole sai da tallafawa bayan ta Allah da kuma ta gwamnati. Dama dai Allah ɗin shi ne ya taimakawa wannan tafiya, kuma dama ana yi mata malakabi da ita tafiyar mata dattijawa ce, haka ne dattijawan ne, saboda haka ba ma wasu abubuwan da yake ko shaida ne da sauran al'umma, abubuwan da muke a tsaftace muke yi, muna godiya ga Allah. Shahararren malamin nan Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi bayani game da yadda tagwaye suka samu suna da kuma gaskiyar batu game da baiwar da tagwaye suke da. Maganan Hassan da Husaini ko kuma 'yan tagwaye ko 'yan biyu ya fara ne daga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 'ya'yan Fatima, Sayyidina Hassan dan Ali dan Abi Talib. An haife shi 15 ga watan Ramadan shekara ta 3 bayan ta hijira, sannan kuma ya rasu a shekara ta 49 bayan hijira. Shi kuma Sayyidina Husaini ana masa alkunya da Abu Abdullahi. An haife shi a 3 ga watan Sha'aban shekara ta 4 bayan hijira, kuma ya rasu a watan Al-Muharram, wato ranar Ashura 10 ga watan Al-Muharram shekara ta 61. Bayanai da kuma kudurori da manufa na wannan kungiya sun biyo bayani daga bakin manya-manyan shugabannin wannan kungiya. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Hassan Haruna Usman Koki. In dai aka ce ma irin wannan rana ta zo ta ranar tagwaye, to muna nuna farin ciki ne fiye da kowace rana. Kasancewa za ka ga 'yan uwanka na gari na jiha gashi nan daga Lagos, Jigawa har daga Ibadan ma gashi nan da an zo mana wannan taro. Saboda haka muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda suka zo wajen nan Allah ne da su gida lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kan tagwaye. To alhamdulillah, gaskiya ne wannan maganar taka na ji daɗin ta, domin muna kan wannan system din na auratayya, don akwai wanda suke kan system din nan kusa-kusa za ku amsa gayyatar kira domin ku zo ɗaurin auren yan biyu a wannan ƙungiyar insha Allah. Kuma muna ƙara ƙarfafawa ne gurin haɗa juna da soyayya da ƙaunar juna ba tare ba wai mun samu matsala ba. Misali in Hassan ya ga Hassana ya ce yana so, walillahi alhamdu. Hussein ya ga Husaina ya ce yana so, cikin yadda Allah muna shirya gaba, zaɓin muka gama bincike sai mu kuma kokari mu kaddamar. Kuma insha Allah tun da muke wannan auren ba a taɓa samun akasi ba ko a samu wani ɗan tangarɗa a tsakanin wanda suka auri junan, saboda akwai soyayya daman a tsakanin. Gaskiya idan haka irin wannan ta faru, gaskiya muna farin ciki. To kasancewar duk wanda zai ya ga Hassana ko Husaina ya ganta yana santa a wannan kungiya, to yana fara sanarwa da ciyaman din kungiya da kwamitin kungiya, tunda akwai kwamiti guda wanda idan ka ga Hassana ko Husaina kana so, to wannan kwamitin shine zai shige gaba wajen iyayen yarinyar. Idan ya je kuma za a gabatar da shi, za a nemi izini a wajen iyayen. Idan an baka izini ka fara zuwa, sannan za ka je. Idan Allah ya sasanta ku da ita, ta ku ta riga ta zo ɗaya insha Allah, to mu kuma kungiya walillahi alhamdu, abinda dama muke farin ciki kenan. In muka tashi sai mu bauwa kuma ragama da ta dawo hannun iyaye. Alhamdulillah gaskiya ne akwai shiri kyawa mai kwari ka wanda za mu yi na tunda kusan karo na 1, karo na 2, karo na 3, kusan wannan shine karo na 4 banda corona mata dan gifta. Kuma cikin yadda Allah, duk da dai mun yi taron nan lafiya, mun gama lafiya, mun so abin ma ya fi haka, amma cikin yadda Allah muna nan muna shirye-shirye shekara mai zuwa ya fi haka, saboda mun dan haɗu da wani dan kalubale kamar yadda muka ba da sanarwa cewa za mu yi a cikin ARTV, to kuma wani dan akasi ya zo ya gifta. Cikin yadda Allah muka dawo da taron nan, shine shirin mu ya karye, amma muna sa ran insha Allah shekara mai zuwa bi iznillahi za mu gagarumin taro wanda ba a taɓa yin sa a Najeriya nan ba insha Allah. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya bamu damar gudanar da wannan taro a wannan rana, kuma muka yi lafiya muka gama lafiya. A gaskiya ba zan iya nuna iya farin cikin da na ji ba game da ainihin wannan rana, sakamakon mun haɗa tagwaye na nesa da na kusa da ma na wasu jihohin domin murnar zagayowar ranar tagwaye ta duniya, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware 7 da 8 da 9 da kowane watan Agusta domin a gudanar da wannan biki mai albarka. Saboda haka ina matuƙar farin ciki da muka yi wannan taro, muka sadu da 'yan uwanmu, muka nuna farin ciki, kuma muka ainihin sada zumunci. To alhamdulillah, a kodoshe babban burinmu shine a ce wannan kungiyar ta kai ga gaci,
me ya kai ga gaci akwai kudure-kudure da muke da su a cikin wannan kungiya waɗanda su ne musabbabi da suka samu ka kafa ta wanda na tabbatar mai girma ciyaman ya yi bayani a kai wanda manufofi kenan na ita wannan kungiya wanda su ne kudure-kudurenmu. Akwai manufofi na hana barace-barace kamar yadda ya magana, akwai manufofi na samar da ayyukan yi ga 'ya'yanmu da ma wasu ma wanda ba ma 'yan biyun ba, sannan akwai manufofi na auratayya a tsakaninmu domin ƙara danƙon zumunci da kuma samun haɗin kai a tsakaninmu. Saboda haka mu babban burinmu a ce waɗannan abubuwa da muka sa a gaba sun kai gagaci, kuma ko yanzu muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala, mun tabbatar Allah ya duba niyyarmu kuma mun cimma kusan 70% daga cikin kudura-kuduran da muke so muke kungiyar nan, kuma yanzu haka a kansa muke. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa domin mu ci gaba da waɗannan ayyuka na alkhairi domin ganin kungiyar ta kai ga gaci inda muke bukata. Ma'anar kabuwaya ka san duk wanda yake cikin kungiya, duk mutumin da zaka ga an sa shi a cikin kungiya ana faɗi sunansa maimakon kowa irinsu ɗaya. In ka ce Hassan ba lalle a gane da wa kake ba, in ka ce Usaini ba lalle a gane da wa kake ba, amma idan aka yi maka inkiya da sunan ungu to insha Allah kowa da yake cikin kungiyar zai iya sanin ka ya san wane ne kai a cikin kungiyar nan. Kuma ina miƙa godiya ta musamman ga shugabanni da suka zo mana cikin wannan kungiya suka taya mu munna, da memba da iyayen yara da suka zo suka taya mu munna. Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya sa baɗi ma mu yi abinda ya fi wannan jaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah muna godiya ga Allah da ya ba mu dama muka gabatar da wannan taro lafiya. Hanyoyin da za a ba a same mu a cikin wannan kungiya ta mu mai albarka shine in aka zo Gwammaja daidai orthopedic kwanan sakatariya lamba 6 shago, Allah ya da a inda muke in ka ɗau lambar waya ka kira mu za ka same mu kuma ka zo mu baka hom da komai ka cike domin shigo a cikin wannan kungiya mai albarka. Muna godiya ga Allah da ya ba mu iko muka tattauna duk wannan taro lafiya kuma muka gama lafiya. Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum, sunana Hassan Muhammad Kani. Usaini Muhammad Kani. Babban burinmu na nan gaba shine dukkanin wani twins na Najeriya ya zama iya cin wannan kungiya ta mai albarka, wato Twin Brothers and Sisters in Family Foundation. Wannan shine babban target ɗinmu, mu samu haɗin kai kuma ya zama cewa gabaki ɗayan mu muna cin wannan kungiyar, kuma mun san adadin mu, mun san yau mu duk motsi mu, mun san aina muke. Akwai tsare-tsare wanda ake gudanarwa a kungiya na ci gabanta a ƙasa, saboda reshe-reshenta da aka yi a Kano. Kaga muna da rashishika da yawa kamar irin Garko, wannan Ɗanbatta da sauransu. Kagan Katabu Local Government kuma Jigawa muna da shi, a Katsina muna da shi, Other State ma ana da su. Kungiya ce ta duk wani mutum da Allah ya halitta sama da ɗaya, ma'ana 'yan biyu, 'yan uku, 'yan hudu har 'yan biyar. Idan ana samun 'yan goma suna ƙarƙashin kungiyar mu. Dan Hassan Alhassan Tarauni. To ni ne Usaini Alhassan wanda aka fi sani da Tarauni. Tunda wannan kungiyar mun kafa ta kimanin shekara 15 baya da ta wuce. To zuwa yanzu an fara kungiyar ne da mutum haka bai fi set 4 ba, set 5. To alhamdulillah yanzu mu kanmu ba za mu iya ka'idewa mu ce ga set kaza bane a wajen, dan akalla kasa da za mu iya samun mu fi set 2000 ma. Yawwa to kaga wannan rana ce abun alfahari a gare mu, kamar yadda ake Twins Day a duniya, to mu ma shine muka kirkire ta don mu samar da empowerment da kamar tallafi haka da muke bawa junanmu, sannan kuma muna dan taimakawa al'umma ma ba sai lalle mu din ba. Abinda zan ce da Allah sai godiya, kamar yadda dan uwana ya faɗa, mun fara wannan ainihin kungiya bai fi da set ɗaya ba. To shi ya yi manta, saboda jiya da muka duba alƙalaman kungiya ma akalla ba a ƙasar ba waɗanda suka yi rijista da wannan kungiya ba ma wai mutum 2000 ba ne, a'a ban da ma waɗanda suka yi rijista yau a tare da mu muna da mutum 5000 waɗanda suka yi rijista da wannan kungiya. To alhamdulillah ba abin da zan cewa da Allah sai godiya, kuma duk inda kake duk wanda ya zo zaka ga ya tsaya yana cewa ga yan biyu can yau ranar taro na yan biyu, wane zo mi kaza, wane zo mi kaza, wane zo mi kaza. To alhamdulillah ba zan ma iya bayyana farin ciki na ba, sai dai mun gode wa Allah yadda kowa ya zo wajen nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma mun gode wa Allah alhamdulillah.
a lokacin da aka ɗaura auren ku ya tafi viral a BBC da wajaje da yawa, ana ta mamakin ya aka ta faru, har wasu ma suna ganin cewa ta yaya kowa zai dinga ware ina mijin shi ina matar shi. Ina fatan ba personal tambaya bace wannan, ta yaya kike bambancewa yayin mijin ki a tsakanin wayannan guda biyu? Ina ganewa bana, tunda dai aka yi aure ai ana ganewa. Gaskiya ne. Me fatan ki ga wannan kungiyar Hajiya ta yan biyu? To Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah kuma ya ƙara haɗa kan yan biyu gaba ɗaya. Yanda ake hakan nan ake haɗuwa abin yana burge mutane, so muna fatan nan gaba ma abin ya fi ƙarfin hakan nan gaba ɗaya, zama worldwide gaba ɗaya. Kafin mu rufe, shin kana burin ka fi yan biyu, yan uku, yan hudu ko yan biyar, wanne ka fi so? Insha Allah ina fatan Allah bani yan biyu ko yan uku ko yan hudu, masu albarka kuma masu kama guda, masu kyawun sura da lafiya da imani da wadata. To ubangiji Allah ya amsa ma. In rufe da kai tagwaye, me burin ka ko kuma ka samu dama a rayuwa, wani irin ci gaba kake so ka kawo wannan kungiya ta tagwaye maza da mata? To sai akwai abu da sai kare na gaskiya, sai ba zan faɗi a gidan gaskiya. Kasa wani da mun Allah shi ne akwai abu da sai da yawa, sai man da yawa ba san yan uwa sai su azama da bukatu mun ka sayin su. Ina ba sai na samu dama Allah da wani kada batan ne masu Allah insha Allah, musamman mata sun zama da ƙorafi kala kala, kan ai mace ko ta yi ba asibiti ba jini sai ne ko ba abinci zai wani mishi gidan ko ga yaran ba sai ba shi breastfeeding don breastfeeding muna so mu mutum kansu Allah ya ubangiji Allah ya amsa ma. Muna godiya sosai, ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya. Mun gode sosai da sosai. Har wa yau dai filin nami ya tattauna da mabiya wannan kungiya wato Hassan da Hussein da kuma Hassana da Husaina, yadda suke ji ko kuma suke gani a cikin wannan muhimmiyar rana. Sunana Hassana Sulaiman. Sunana Usaina Sulaiman. Gaskiya farin cikin da nake ci yau ba zai ma misalci ba, dai gaskiya yau ko muna cikin farin ciki sosai wallahi. Mun ga ƴan uwan mu ƴan biyu kuma dai abubuwa iri-iri baiwar da Allah ya mana, alhamdulillah wallahi. Mun gode wallahi muna farin ciki. Ya za mu kai kamar shekara 4 haka. Gaskiya ba don wannan rana gaskiya ta mun kowace rana farin ciki da jin daɗi sosai wallahi, don na ga kuma na maza da mata, yara da manya wallahi na ji daɗi sosai. Sunana Hassana Muhammad Husaina Muhammad. Muna jin farin ciki sosai alhamdulillah, Allah ya ƙara maimaita mana. To burina a cikin wannan ƙungiya shine duk wanda suke da buƙatar abu wanda ya kasance ba su da shi, kamar idan tana so su yi karatu ba su da shi, to ina so naga an taimaka musu, ko tana so su yi wata sana'ar, to ina so naga an taimaka musu da wannan. Ina so kowa naga ya zama kowa ne, kowa ya wadata da komai, to sai dai abin da Allah ya zaba. Alhamdulillah sosai, muna jin farin ciki sosai saboda yara ƙanana manya tsofaffi duka tagwaye sun haɗu, an yi zumunci. Wani ma alhamdulillah haka ya samu ta aure a wannan taron da aka, wata ta samu mijin aure, alhamdulillah sosai. Muna cikin murna da farin ciki da jin daɗi, sai dai mu ce Allah ya maimaita mana, kuma an yi lafiya an gama lafiya, ba wani ɓacin rai, ba wanda aka ɓata, kuma muna addu'a da ba da haƙuri da duk wanda aka ɓata ma, ko mu ko shi muka ɓata mai, don Allah ya haƙuri. Abu ne na jama'a daman, akwai irin abubuwan da suke faruwa, wani za ka ga ka ɓata wani ba tare da ka sani. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana. Alhamdulillahi, taro ne da mun saba yin shi duk shekara, ana gudanar da shi cikin iko na Allah. Wannan shekaran ma alhamdulillah mun zo mun yi shi cikin ƙoshin lafiya, mun yi nasara. Sannan abubuwan da na gani suka burge ni suna da yawa, ba za su iya misaltuwa ba, amma zan iya faɗa kaɗan daga cikinsu. Musamman 'yan uwa 'yan biyu da na gani fiye da kowane shekara. A wannan shekarar alhamdulillah sun zo sun ba da lokacinsu da gudunmuwarsu. Kuma abu na biyu, farin ciki da nake nuna da jin daɗi da aka yi taron cikin aminci, aka gama cikin aminci, kowa ransa ya fari alhamdulillah. Sannan abin da ya daɗa burge ni, akwai manya iyayenmu da kakanninmu wanda sun zo gurin nan sun mana addu'o'i na alkhairi na zaman lafiya da neman albarka. Wannan abin ya fi burge ni fiye da komai, saboda duk abin da aka ce iyaye da kakanni sun zo sun ma albarka a ciki, to ya fi komai nasara a cikin rayuwa. A ce iyayenka sun aminta da wannan abu, tunda in ka duba kungiyar haɗaka ce maza da mata, to alhamdulillah iyayen maza da mata kowa yana son barka kuma yana godiya, saboda akwai wanda da yan biyu ne ba su da haɗin kai. Sanadiyar wannan samun kungiya da irin wannan rana, haɗin kai ya zo a gare su, har
Allah ya sa wasu suka auri yan biyu yan uwansu tagwaye yan biyu a cikinsu. Sannan alhamdulillah na ga yan biyu yan set uku na ga ma wanda aka haife su 4 wannan abun ya faranta mana mun ji daɗi alhamdulillah sosai da sosai. Alhamdulillah bisa wannan taro da muke yi da a yau ta ranar yan biyu ta duniya gaba ɗaya. To alhamdulillah mun ji daɗi mun nemi taimakon ubangiji a game da wannan lamura kuma ina so in miƙa sako na ga yan uwana gaba ɗaya yan uwana biyu a ko'ina suke a bisa wannan haɗin kai da suka bamu da aka zo aka haɗu muka sada zumunci wanda dama mun saba yi duk shekara. Alhamdulillah ina farin ciki ina yi wa yan uwanmu godiya kuma ina musu fatan alheri kowa fatan zai koma gidan lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan dangane da wannan magana da kai lungu da sako na cikin jihar Kano da kasa baki daya muna ta bibiya inda DNB suke muka ji labari a kungiyance muna da waɗanda suke zuwa suke bincika ake nemo su a gayyato su zo taro kuma muna gudanar da tarurrukan mu a unguwar kofar Mazugal wani sa'in kuma mu zo mu gabatar da taron mu a Gurmaja layin Masada Primary School kuma daga nan muna tura sakonni ta wayoyi a Twitter, Facebook, WhatsApp duka muna yin neman al'umma da suke jihar Kano baki da wato duka yan biyu na jihar Kano. Kuma dangane da wannan taro da muka gabatar na wannan kungiya muna yi wa kowa fatan alheri Allah ya saka da alheri Allah ya kowa gidansa lafiya. Tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala tsira da aminci su kara tabbata ga shugabanmu annabi Muhammadu tsira da aminci tabbata a gare shi. Gaskiya muna farin ciki da wannan taro musamman da Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana rana ganin yanayi ne na damuna kuma Allah mun roƙe shi ya amsa mana mun gode. Abu na biyu mun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin taro lafiya mu gama lafiya wanda alhamdulillah shi ma wannan mun gani a matsayin mu na organizing secretary na cikin wannan committee tun daga lokacin da wannan wata ya kama muke ta kokarin iyakari mu ga mun yayi tsara taron yadda zai kawatar ya bayar da sha'awa kuma alhamdulillah mun samu damar gabatar da abubuwan da muka tsara. Akwai wata makamanciyar ta kasancewar kungiyar ta bayan akwai wasu ma da muke tafiya da kudurori irin na tagwaitaka da yan'uwantaka na juna akwai wata kungiyar bayan wannan. Alhamdulillah wannan kungiyar da kake gani yadda ka san uwa ɗaya uba ɗaya ne saboda a nan gurin za ga akwai waɗanda suke a cikin wancan kungiyar ce ba wai yana nufin cewar muna da rashin fahimtar juna ba ne ba a kudurin mu iri ɗaya kamar wani competition ne ma ake samu wanda idan abu ya taso muna da hanyar da muke haɗuwa mu da su mu cin magaci muna tafiya kafaɗa da kafaɗa da su sai dai kawai kamar a ce bambanci ne sunan wannan kungiyar daban sunan wannan kungiyar daban. Muna tara kudade ne misali ka wani bangaren siyan fom haka da dai wasu hanyoyi da dama da muke dan kira sai irin su ID card da dai sauransu. Tushen nasarar da muka samu yana ɗaya daga cikin jajircewar shugabanni ko ruwa ko rana ko iska ba sa gajiya wajen tallafa wannan kungiyar domin su aiwatar da duk abin da ya kamata a lokacin da ya kamata. Sunana Usaini Sani Hamza. Sunana Hassan Sani Hamza da wakin kudi. To a kasancewa ta ɗan biyu ba abin da ya fi burge ni irin idan muka duba tarihi za mu gano annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana da jikoki Hassan da Usaini saboda tsananin san da annabi Muhammadu yake masu yakan barin gidansa ya tafi gidansa domin ya ɗauke su ya musu wawwasa wannan abin ya burge ni a duniya. Gaskiya ina fatan in haifi 'yan biyu amma na fi so in haifi 'yan biyu mata kuma ba zan sa musu Hassana da Usaina ba zan sa musu Fatima da Fatima saboda ita Fatima ita ce ta haifi Hassan da Usaini. A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Wannan rana ce ta farin ciki domin rana ce da muke taya manzon Allah murna domin manzon Allah ya fara azurtawa da jikoki 'yan biyu a doron duniya da Allah yi irin kyautar da yawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ma ya samar da mu a irin wannan kyautar kuma ya yi mu iri ɗaya kaga wani abin alfahari ne a wajen mu tunda kyautar da aka Muhammad Rasulullahi ita ce kyautar da mu kuma yanzu Allah yi wa iyayen mu to gaskiya ba zan iya bayyana farin ciki na ba sai dai in ce manzon Allah muke tayawa to kaga abu ne na duniya gabaki ɗaya muna taya aikin Allah murnar jikokinsa a matsayin mu na jikokinsa sai dai mu ce ubangiji Allah ya maida kowa gida lafiya kuma sannan Allah ya daɗa haɗa kanmu domin Allah ne ya haɗa wannan zumunci namu to ma sai mu daɗa haɗa kanmu da zumunci a tsakaninmu. Sunana Hassan Usman Shaibu. Sunana Husaini Usman Shaibu.
Na mun zazzo kafin yau wannan ba shi ne zuwanmu na farko ba. To wannan rana ina farin ciki sosai ina farin ciki sosai an yi taro lafiya alhamdulillah mun ga yan uwa sosai Allah saka da alheri Allah ƙara zumunci. Wannan ranar farin ciki ce sosai wacce aka daɗe ana jiranta. Yau gashi Allah ya kawo mu kuma mun ji daɗi sosai wallahi an yi taro lafiya Allah ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Sunana Usaini Abubakar Sani. Assalamu alaikum. Sunana Hassan Sani Abubakar. To ya kamata ka san yadda ake tantancewar kamar mu a misali mu tuyis ne Hassan da yawa. Misali za mu ɗauka mu ce a in ka an ce tuyis ba tsari to mu kenan za ka an ce tuyis rijal lemu ko tuyis hula. Haka dai tuyis duk wanda aka ce tuyis kaza ya sani on top waye dai haka dai yan mata kan duka. Sai dai wannan rana ina farin ciki sosai da sosai na yi farin ciki da wannan rana. Da cewar wannan kamar shine zuwa na taro na irin wannan gagarumi wanda yake da girma haka irin na wannan da na zo shine zuwa na farko amma na je tarika da yawa ina farin ciki tun lokacin da na ga yan uwa tagwaye wa maza da mata ana annushuwa da kasan abokan juna da kasan na san ka san haka baka taba zuwa ka haɗu ba amma in ka zo kaga tagwaye a hira a gaisa kwana biyu mu haɗa mu canjin namba da kai da waye kullum a to alhamdulillah ga sai abun farin ciki ne sosai Allah ya sa mu gama lafiya kuma yanda muka fara inda ku shiga sa Allah ya sa mu gama lafiya kuma Allah ya taimake mu kuma kungiyar muke da kuma Allah ya taimake mu Sani Shabi Isa ne gaskiya jama'a cikin wannan goge zan iya kai wajen shekara 7 haka ciki ko zuwa 8 kuma abubuwan da suke burge ni da yawa na sami wannan saboda sakamakon wannan taron da muka yi na san twist da yawa na gari na nan jihar Kano da ma wanda ba na nan jihar Kano ba irin na jihohin mu haka da yawa duk na san su kuma mun haɗu a alhalin a da duk ban san su ba yanzu kuma duk mun haɗu mun zama abokanan juna kuma ana zaune lafiya kuma kowane muna da kyakkyawa alaka da su wannan abin yana burge ni za mu zo mu taru da yawa kamar irin wannan rana da ta zo ta baya an zo an taru da yawa wancan ya zo wannan ya zo an yi kuma da ɗan zauna aka mu ɗaya mu ɗaya. Alhamdulillah wannan ƙungiya muna ƙara mata fatan alkhairi sakamakon ƙungiyar nan ta ci gaba sosai da sosai yanzu sakamakon kaga tarukan da muke ta yi muna ƙara samun nasarori alhamdulillah mun gode Allah ƙara mana ci gaba a tare da wannan abu. Mai rahoto Al-Hussein Khan Baba. Ƙungiya ta tawayen mu da ta buwaye dukkan nation. Doing brothers muke foundation. Ku ne kuka shirya, kuka tsara gamayya. Ƙungiya ta kiyaya. Rabu ne ya nufa ganin matata da ce masa bayya. Ganin makana abu za ya so da tautani.